wasu ma abi ne yana da dama ya shagali ne kaji wannan waka babu shakka waka ta yi tashe daga cikin wakokinka kuma na tabbata masu sauraron mu musamman dattawa irinka mutanen baya za su zo su ji yadda zaka dawo da wannan waka a yanzu okay san daga cikin iyayen gidanka waɗanda ka lissafa mana ba mu ji ka tabo da mata iyayen al'umma ba daga cikin mata koya zaka bayyana mana wasu daga cikin iyayen gidanka ko kuma waɗanda aka yi mu'amala da su ta arziki har aka kai ga yi musu waka a wancan lokacin akwai wata ana ce mata Alhajiya Mairo akwai kuma wata ana ce mata Alhajiya Habiba Shuwaka to kaga wa'annan matan lokacin da ina tashi suna mana alheri sosai to kaji su suna daga cikin matan da nake wasa a lokacin to wacece daga cikin su zaka iya kawo mana wakar ta